Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Wa'an Allah muna lafiya. Lahiya lau ya Ya gida. gida ya sha'anin rayuwa ɗan nan. Lahiya lau. Ɗan nan ya gwagwarmaya ya neman na tuwo. Lahiya lau baba. Na ce ana kasuwa ne ko ɗan kasuwa ne ko mai aikin hannu. Baba muna dai bugawa mu yan buge-buge ne. To buje-buje kuma ba dai takamaimai abin yi kenan. Amma dai ana bugawa kuma ana samu. To madalla ina baka tabbacin garantin ka zo daidai wurin da Allah zai taimake ka ya daga ka kaba kuncin rayuwa mala. To masha Allahu baba maraba da baba. Sai dai kuma baka tambaya ba ka ce da wa nake magana ko? To baba da wani ka magana ai na ji mai umfani in ji murya to da wani ka magana. Yawwa to abinda nake so na gaya maka kenan ai ba da bil adama dan uwan ku kuke magana ba. Allahu akbar. Mutanen ko yake ne. Yawwa kana magana da tarikul jinnu. Allahu Fararen aljanu masu taimako masu san musulunci masu san bayan Allah dana. masha Allah. Yawwa na ce to akwai abubuwan da in muka dora ka akan hanya ka in Allah ya yarda sabidan zan baka bisa taimakon ka zan baka naira miliyan 30 to sai ka gina kanka. Miliyan 30 ba Allah to masha Allah. Yawwa dan haka a farin kyalle ba To da za mu siya bandir 10. to Yawwa daidai babu tsada kyallen bandir 10 ne za mu siya. to masha Allah. Wannan nawa baba? In ka riki ma naira dubu hamsin ma ya isa. To 50,000. To masha Allah. Yawwa baba. In ka gama ko akwai sauran wata magana? Ina jin ka ɗannan. To aljani ne kai ko baba? Kwarai kuwa tarikul jinni fararen aljanu. Yawwa to tsakanina da Allah bari in baka wani labari. Eh Ni nan da ka ganni yanzu da ka kira ni. Na rance da na Allah. ce ba zan ware ne ko dan sakwato. Duk can ne ai. To Yanzu nan da ka kira ni wallahi 300 ma gagara ta kai. 300 gagara ta kai. Sannan kuma farko da ka tambaye ni ce maka yan buge-buge akai. To ko ba komi dai ai ka wata ran san. abu goma sifa kuwa in ba a nemi abin To yi ba. kuma ka san na yawon duniya. Eh. Irin wannan bala'in naku babu wanda ba mu sani ba. To. Shin ba dan hora bace? Yanzu ga sana'a ka dauka. To wallahi nan baka dace ba. Dan ni in ma ni ganka dan horar ka zan yi. Ni ka dan hore ni. Kwarai ku. Jinni za ka dan hora. To jin dutun da ya da cin amana bari in faɗa maka wallahi yanzu ina maka kula udu ta waya ka kone mu ba irin waɗannan bane mu mun yi barikin kala kala. To bismillah ko za ka fara ne inda naka baka da mutunci baka da kima baka san darajar manya ba dan iska. Kai dai kamata ya sana'a ga ka ganni mu joni ni akwai ma hanyar da zan aza ka saman ta wallahi Wata iri kenan dan irin nan wagga irin taka din da lambobi a wurin ka? duk tahiyar guda ce. To Wallahi duk tahiyar guda ce. to ya kake? Lahiya lau. Ya garin dan gari ne. Lahiya lau dan iska Dan gari. ce giga amma dai dan iska kake wallahi. Ya kake ya yau? Lahiya lau. Ya lamura? Lahiya lau. Ina kake kai? Ni ina nan ne unguwar ga ta 'yan kaji. To kenan wafuro ta Kaduna. Kwarai ku nan ne ta hoci rani. To da lambobi masu kyau wanda suke samun kuɗi. Da ma ni ka haɗu da ni da tunan mun sharɓe ƙafafu. To zan neme ka gaskiya ya ni maja. Yawwa ka biyo ta Ya ce mu ka nemi wuce kuɗi ke tare da gaskiya. Allah. Na gode fa na kai sai bin din number. Yawwa zan sa. Na gode. Yawwa. Shegen ka. Ha to kai ku yau ne ai ba yau ba.